Mun yayi kyau, sun bace shi, ki haɗa lebe ki da nasa. Yau na fara zuwa makarantar nan, ku rabu da ni. Ai mun sayo kika fara zuwa, idan kika yi abu da na faɗa miki, za ki ci gaba da harkokin ki cikin farin ciki. Idan kuma kiki abin ba zai miki kyau ba, sai yayi abin da ya fi wannan. Don Allah. Ya kai, ya gaji. Leɓantar sanyi sosai, sai ka ce askirin. Na gida. Ke, daga nan wannan rigar na san likitanci kike koyo. Me ya sunanki? Chandu. Wata kenan. Oh, ashe wata ce. A lokacin muna yare muna ɗaga idanunmu sama da mun kallon wata. Sai kuma ga ta ƙasa. Kin san me nake so da ke? Ya aka yi rashin mutunci za ka yi min? Ni ba irin 'yan matan nan fice da kuke wa rashin mutunci. Idan kai min wani abu zan kai ƙarar ka gun shugaban makaranta. Kina ganin a makarantar na akwai wanda zaki je ki kai ƙara na wajen sa? Har da wani cewa zaki kai ƙara na wajen shugaban makaranta? Je ki kai ƙara. Je ki kai ƙorafin. Ki rabu da su, ba abin da zan iya. Wata yarinya ta taɓa kawo min ƙorafin su, sai na dakatar da su. A lokacin sai yayan su ya zo. Jefarta, kina ganin ke ma kin isa, jaruma ce ke jimana saboda gani na yawa wata magana saboda an kawo kara kika dakatar da shi saboda hakan ne ko ye? To ba ma kani na ba, ni da kaina zan iya keta haddinki. Kuma a wannan ofishin naki, kin fahimta? Ki dawo da shi. Ya kai mai gida, ita da tushe za ta kai ƙara kalli jikinta ya yi sanyi. Ya kai. An fahimtar da ita waye kai mai gida. Kiraji, kin ba ta kanki lokaci ne. A wannan makarantar da kike gani, a ƙarƙashin yayana take. Don haka, sai na je ofishin shugaban makarantar da ke. Na yi miki fyaɗe. Jimana, a ofis da akwai AC? Kwarai kuwa akwai AC mai matuƙar sanyi sosai. Sai mun haɗa karo na biyu. Ni a karo na farko zaka san wace ce ni. Yayanka iya wannan makaranta kawai yake da iko. Ni kuma yayana gaba ɗaya garin ne. Zaka ga abin da zai maka. Ke, faɗa mun waye yayana ki. Kin san wane ne ni? Buji. Kin san waye yayana? Sadauki Babji, sarki ne. Gaba ɗaya garin nan shi kadai ake jin tsoro. Kai, idan yayana yana waje, yayanka ba zai taɓa motsi ba. Yana da kake gani idan yana tafiya tamkar iska. Waye yayan naki ya kai bindiga sauri? Wane bindiga? Yana da ƙarfi tamkar giwa. Idan ya maka duka ɗaya ba za ka mori ba. Idan yana ta so ya fi guguwa. Idan baka san shi ba Narsum Hasuwami ni kanwarsa ce. Kin gama koda yayanki yana da karfi kamar giwa. Kirawo shi. A duk lokacin da aka taba kanwarsa, akwai ina yake a cikin garin nan zai bayyana yanzu nan. Magiro. Kai, ni ne Babji. Duk wanda ya shiga hanyar Babji daga lokacin ya ban kwana da numfashin duniya. Magiro. Ya kai, gudun me kake ne haka? Wani ne yake ta dukan mutanenmu. Me kace? Magiro, ya kama mutanenmu sai duka yake. Daga wani yankin ya zo? Ban sani ba. Ina gani da alama ba mutum bane mai gida. Kai ni za ka raina wa hankali.
Kai ne? Lakshmi na Rayan. Kai, muna da tsohuwar gaba ne a tsakaninmu ne? Ba tsohuwar gaba ba ce, sabuwa ce. Kana ji ko? Ya kamata ka san da wa za ka yi rigima. Ni da ke maganin kowace irin rigima da ƙarfin dantse. Alo mai gida. Ba mai gida ba ne, mai gida yana ne yana jin jiki. Ku sha waya. Ina yayi ne. Wayo! Me yasa me gaya? Ba da kai ka ja ba. Yarinyar da ka je kai wa maɗi yayin ta ne to ya suburbuɗe ni gaba da ya zubar min da kima ta da mutunci na. Saboda abin da ka je kai mata. Maza ka je ka bata hakuri ni kuma ka zo kai na asibiti. Saboda zan bata hakuri yaya. Jumana, isauri ka je. Ka ba ta hakuri, ka hanzarta, kai sauri ka ba ta hakuri tun kafin ya zo, je ka. Ka je mana, kana ganin irin tsayi wadda yi, je ka mana. Ya guri. Jumana, makaranta da ke gani wajen karatu da ɗaukar ilimi, ba wajen ɓatanci ba. Saboda kayi wa kanwata magana batanci shi yasa na dake shi yanzu kuma idan ka sake yin wani abu kai zan daka wannan ba gargadi bane na tafi Shikenan yaya. Ina kwana? Ina kwana? Ki ji hannunki da laushi sai ka ce auduga? Shi yasa kullum nake so da duka gaisawa da ke. Ba dai mun gaisa ba, wannan ka ya shafa matsa. Haka ne, idan samu wasu ‘yan kuɗaɗe ke zan aura. Ina kwana Allah bai. karfe nawa yanzu Na bar agogona a gida Allah bai. ba agogo na tambaye ki ba lokacin na tambaye ki Na tsaya shiryawa ne yalla bai. shiryawa shi yasa kika makar baki zo ba Abin da yasa na makara yalla bai. Jiya ban kwanta da wuri bane. Kuma da safe ina tashi sai ga baki shi da na hada musu kofi. Kannan ka ne suka zo gidan mu yalla bai. Ni kuma ina kokarin fitowa. Shine mama ta ce ba zan fito ba sai na tsaya tare da su. Shine na makara yalla bai. Amma da kai yanzu ba zan ƙara bata lokaci ba. Ya hakuri yalla bai. shikenan naga aikin naki kin yi kokari sosai Na gode yalla bai. akan me Da kai be ni shi yasa na gode maka yalla bai. kudin da nace a tura asibiti kin tura A lokacin da na je an kulle bankin yalla bai. ba na son a ƙara samu wata matsala kan wannan kin fahimta ki je ki tura kudin To yalla bai. Sanni yaya. Zo, sannu. Barka da labai. Yaya na wannan baki daman zuwa ne ya saboda me dan zan zo wajen ka sana nemi izinin nan zuwa. ba gida bane kamfani ne gobe idan zaki sake zuwa ki fara neman izini tukunna me yake tafa da ke Wannan Babsi ne abokina. Ya gama karatu. Shine na kashi ko zaka bashi manaja? ba mu da wani gurbin ma'aikaci yanzu sai wani lokacin saboda mu fara daukan ma'aikata ba Ya dan Allah. za ku iya tafiya
An turo in na kayan can nayi? An tura su yallaɓai. Kin yi magana da masu kayan? Mun yi magana yallaɓai. Sumiya? Yallaɓai. Wannan injin din lafiya yake? Lafiya yake. Ba da man sabis ba. A'a, yana da matsala. Sumiya, ba ni sumana. Ka ta yallaɓai. Idan ƙara injin ya soya, shi yake nuna cewa akwai matsala. Akwai abin da yake damun ka ne? A'a yallaɓai babu. A'a, akwai matsala. Warai ko yallaɓai. Ɗan sanje da ke asibiti a kwance. Mai yi ƙoƙarin haɗa masa kuɗaɗe, amma abin da aka samu bai fi 2,000 ba. Ya ka Sumiya? Yarka ce take asibiti a kwance? Yallaɓai, ko ma da kuɗin da za mata aiki. Idan kana cikin matsala, mu ma muna cikin matsala. Bai kamata kana cikin matsala ba, amma ka ki faɗa min. Yanzu idan na baka aro, baka da wata hanya da zaka biya wayannan kuɗaɗen. Darsu, ka tara mu ma'aikata gaba ɗaya. Kuna ji? Dan uwan mu Esther tana asibiti a kwance. Kuma kowa bai wuce hakan ta same shi ba. Da za mu taimaka masa gaba ɗayan mu, to lalle Esther za ta tsira. Wannan yasa na ce a tara ku domin mu taimaka masa da gudunmuwa. Ko kuma yi labai, kai, kowa ya bada tasa gudunmuwa. Idan ma ba su isa ba, za mu yi karo-karo mu haɗa masa wasu kuɗin ya labai. Na gode. Wannan ƙoƙarin da kuka yi na tausaya ɗan uwanmu, ina yi muku godiya. Wannan ya nuna cewa ku masu tausayi ne idan wani abu ya samu ɗayanku. Sauya, ka ɗauki waɗannan kuɗaɗen, ka je ka jinyar ƴarka. Na gode yallaɓai. Ba dan shugaba ya magance matsalar wannan mutumin ba, da yarsa ta samu matsala. Ai shi dama ko da yaushe burin sai ga magance mutane matsalar su. Ya aka yi Shelu? Na ga tun ɗazu sai murmushi kike da dariya. Anya ba wani abu da yake faruwa? Da alama kin faɗa soyayyar darakta kenan. Gaskiya ne, na faɗa. Dukkanin wani abu da ya yi, sai na ji shauki da daɗi a cikin zuciyata. Ƙararrawar zuciyata ta kaɗa, amma ban san ko zai karɓi soyayyata ba. Yanzu shine jarumi. మెరిసే మెరుపుల రాణి తెగ పొంగే వయ్యారాలే అన్ని తెగ మెరిసే మెరుపుల రాణి పదునెక్కే లేత జవాని నచ్చాయే నీలో హొయలన్నీ తదిగిన తొంతక దీంతక తారారా తదిగిన తొంతక నువ్వే కావాలా తదిగిన తొంతక దీంతక రసలీల తదిగిన తొంతక రంగుల రంగేల తగ మెరిసే మెరుపుల రాణి తెగ పొంగే వయ్యారాలే అన్ని ఆటే కట్టు ఈ పెట్టు కౌగిళ్ళకు తాకట్టు చాటు మాటు ఈ గుట్టు ఒత్తికలో చూపెట్టు చెట్టు చిలిపి ఆగడం వేస్తా కళ్ళతో శరం తెస్తా నీలో కలకలం దేఖోనా అయ్యో కలికి కోమలం ఆపై చిలిపి యవ్వనం నాచేదిట్ట సోకంత నాలోన బోలోన హే తదిగిన తొంతక దీంతక తారారా తదిగిన తొంతక నువ్వే కావాలా తదిగిన తొంతక దీంతక రసలీల హే తదిగిన తొంతక రంగుల రంగేల తగ మెరిసే మెరుపుల రాణి తెగ పొంగే వయ్యారాలే అన్ని
సురగలడం చుట్టుముట్టి సాగిస్తా సయ్యాట నేనిట్ట కదిగిన తోంతక దీంతక తారాల కదిగిన తోంతక నువ్వే కావాల కదిగిన తోంతక దీంతక రసలీల కదిగిన తోంతక రంగుల రంగేల తగదగ మెరిసే మెరుపుల రాణి తెగ వయ్యారాలే అన్ని తగ మెరిసే మెరుపుల రాణి పదునెక్కే లేత జవాని నచ్చాయే నీలో హొయలన్నీ తదిగిన తోంతక దీంతక తారాల తదిగిన తోంతక నువ్వే కావాల తదిగిన తోంతక దీంతక రసలీల తదిగిన తోంతక రంగుల రంగేల లక్ష్మి Swati, mamai na Swati. Ya aka yi, ga ta nan tunda ta dawo daga ofis ɗinka take ta fushi. Bari na je na same ta mama. Ya aka yi, me ya faru ne? Baka san me ya faru ba? Dan za ta je ofishin yayanta sai ta nemi izini. Kin gaba ruwanki, kin rufe bakinki. Kina ji kanwata? Kin riga kin san neman aiki a kamfani hanyoyin da ake bi. Ya ba wani bincike zan ɗauki aiki na bawa abokinki. Ba shi kenan ba, tunda ka hana shi aikin komai ya wuce. Haba kwantar da hankalinki, kina ji? Kalli ki gani. Ah, wayyo. Diamond ne ai. Yayi kyau yaya. Kai dai kullum baka da wani aiki sai siya mata kaya masu ɗan karen tsada, shi yasa gaba ɗaya kake shagwabata. To sai me mama, ai ta tantance ne mata hakan ne. Na gode yaya. Ita kuma kishi ya motsa. Ya aka yi, fushi kika yi ne? Me zai sa na fishi? Ke ma ga taki, karbi. Me wannan? Ita ka siya masa sarƙar diamond ne kuma zinariya? Ai wanda za a ba kyauta baya magana zaɓi. Ke ma wata ran zan siya miki diamond ɗin yanzu shi kenan. Ba diamond ke so ba? To zan siya miki wata rana. Ina ta mulke ne? Kai ku rike shi. Dan na ko muke jira mana. Ku zo mu fara, mu je. A'a, idan Taiga bai zo ba za mu yi wannan wasan ba. Taiga, waye wannan Taiga ne? Ya kai, sai za ka zo wasan? Ke ga in ya bata lokaci, shi ake jira, ba shi ake jira ba. Ka tara wani gashi a kanka sai ka ce mana hankali, ba za ka mana waje. Kaga abun da ya faru? Aha. Kuna ina? Aba, ka ga yadda jikinka ya canza irin wannan karfin haka? Ba jikina ba ne, karfe ne. Jumana, ba dan na yi haka ba, ba zai bari na taka wasan ba. Kaya! Idan kuka... Jamana, shiga layi mana. Motsa jiki. Me? Motsa jiki? Rukuni ba zai wasa an babu ni ba, domin ni ne nasarar wasan. Shiga layi mana. Kai, bari na motsa jikina mana. To ai ko yanzu ka motsa jikin naka, mu je. Wayo, ku daga ni, kun take min hatata. Baka ji na yiwu me yasa baka hura ba? Ai na hura, baka ji bane? Eh ka hura, amma ai tun kafin na je kasa, ya kamata ka hura. Na tashi. Sai da sabi, yawa, sai da sabi. Kai yan mata, har kun gama motsa jikin naku? Ku da ku sai ku gaya mana wane ne 'yan matan? Kai, mu mun karfin mata, a cikin mu muke da Taiga kwaya daya. Taiga, wannan mai sifar 'yan daudon shine Taigan naku? Kai, ku tsaya mana, don Allah, ku tsaya, ya isa. Tun da kai kuskuren kira na ɗan daudu, sai na nuna maka waye ta ga yau ɗin nan. Na ritse, kai, na ritse sai ya gani. Zo mu tafi. Kai, yau sai ka gani. Ni za ka faɗa haka, na ritse ba zan kyale ka ba. Kai, ka ci sa ɗan uwanka ya zo, ba dan haka ba kai da shi, zan murƙushe ku gaba ɗaya. Kai, ku ɗan tsaya. Ina sargata. Gota nan. Kai, kacar mashin, ka san yadda take farfasa kan mutum? Kana ji? Ban da wata ƙwaƙwara alaƙa da kai. Idan kana karanta jarida
ko kana kallon tashar labarai ko masana kwamfuta masu hawan yanar gizo-gizo suna da labari na. Ina da zafin hannu sosai. Duk abin da nake so na dakatar zan dakatar da shi. Don haka abin da nake so da kai ka kiyaye, da fatan ka fahimta. Kalle ka gani Illu, yadda ya tsotsi kashar mashin da hannu. Mai karfi ne. Kai, yanzu da hannuna ya kama haka zai tsotsinka shi kamar yadda ya tsotsinka wannan sarkar. Kwarai kuwa. Kuma ko ba za ku yi wani abu ba? Kwarai kuwa. Kai, wannan shine sakamakon kuɗin da nake warewa nake siya muku biryani a koda yaushe. Ba za ku iya taimako na ba kenan? Ashe dama ba sani ba ku da karfin komai girman jikin ne kawai. Da sai dai dinga suburbura ta. Kwarai kuwa. Yi mai shiru. Saboda me zaka je ka bashi hakuri yaya? Ba hakuri na je na bashi ba, na yi masa gargaɗi ne. Saboda ba na son wani abu ya sami yan uwana. Bayan kun kammala karatunku, kowa za a buɗe masa kamfaninsa. Kasantuwar ku ba yara ba ne, manyan mutane ne. Shi yasa ba zan so wani abu ya same ku ba. Ya kamata ku kula sosai, kun gane? Mu je. Ba nan na ɗauko watan babana na zo da shi ba, amma zan taɓa gane ka ba. Aha, wannan shi ne babana. Barka ne mama. Sannu ɗana, ya kake? Ina nan lafiya. Kana ji baba? Ba nan na zo da wannan hoton ba zan gane kai ne babana ba. Kan yi an kai ka gane ni. Saboda kana kama da mamanka shi yasa na gane ka. Mamana? Ina kwana labai. Ga mutanen ga kuma dukkanin takardu. Facen sai da ka gama shine komai sannan ka dawo. Kai mun shiru. Kun kammala komai. Mun gama labai. Ga wannan katin. A dire shi na ne. Tunda kun gama ku sa wannan a motan. Wannan takardun na me aka maka? Wannan lamari na ne ba raka ba. Abin da nake so ka sanya idanu a hankali zaka gani. Yau mu wuce gidan kawai kawu. Mu je Jibilit. Gidan Lakshmi za mu je. Tsaya kawu. Me za ka je ka yi? Ka san ba zai yi da dawo wannan kasar ba tare na shirya komai ba. Wata cakon kira ka hana? Kamar ya. An hamma ka manta? Dalilin barin ka Indiya ta hanyar abinci ka mana. Kana ganin Lakshmi zai karme ka? Biyan baki. Kai mu je. Barka da yaya. Barka da. Waye ka yi ne? Ni ne Jaradan, kin manta ni tsohon manajan kamfanin ki. Makin gane shi ba? Wannan aka samu yan matsala aka kore shi da kamfanin? Oh, kai ne Jaradan? Gaba ɗaya na ga duk ka sauya. Kana lafiya? Zauna. Na gode. Abin da yasa na zo miki da wata magana ne mai matukar muhimmanci. Ina sai yarki, ma da auren su da ɗana. Ba magana ta bace, magana tana wajen babban ɗana. Ka je ka same shi. Barka da Lakshmi na Rayan, kana lafiya? Me ka zo yi ne? Na zo ne da wata magana mai muhimmanci. Magana mai muhimmanci ko mara muhimmanci ba da lokacin da ko sakan ɗaya da zan yi tare da kai. Ka fice min daga nan wajen, yanzu nan. Kai, ai komai ya riga ya wuce. A wajen kai wuce, amma ni a waje na yana na sabo a koda yaushe. Haka ne, haka ce. Ba ka san ɗana ya aure kanwarka? Kai din ne. Kai din ne bana bukata. Ashe ni na fi babana farin jini tunda ni ana bukata ta. Ka mun cike ne labai? Ba zan taɓa haɗa alaƙa da sha ba ko mutumin da bai san me yake ba. Don haka bana buƙatar garin ku daga yau. Ka fice ka bani waje. Sai an jima. Ka fice na ce. Kada ka sake dawowa cikin gidan nan. Ka zauna cikin kwaɗan barasa kake sai ka ce ita ce za ta kawo maka ƙarshen baƙin cikin ka? Yanzu me za ka yi baba? Haka za ka kyale shi? Faɗa min a'a. Ya zama dole kai gaggawa ɗaukar fansan wannan wulaƙancin da ya maka baba. Zan ɗauka. Tabbas zan ɗauka. Sai na ɗauki fansan wannan wulaƙancin da ya min. Idan yana tunanin cewa zan kyale shi ba zan masa wani abu ba. Saboda shi ya manta abin da ya min a baya. Kamfanin mai sun turo kuɗaɗen nan? Sun turo ya labai. Wannan kana kawo an fitar musu da kuɗaɗen su gaba ɗaya? Ga cek ɗin ka sa hannu ya labai. Adana albashi gaba ɗaya ya labai. Na gode ya labai. Yanzu da kake irin sa hannun shugaban wannan kamfanin ba ka tunanin matsala ya labai? Idan ka ga matsala a kansa ne, wanda kuma za a kama shi ne. Matuƙar Lakshmi yana kamfanin nan, ko rubi ɗaya ba zai bari mu ci ba. Da haka da ke son wannan kamfani ya zama ƙarƙashi na. Idan an kama shi da laifi, ka gani ne zan zama na ɗaya a kamfanin nan. Kaga shi kuma Lakshmi da yayin labai Ramawan, ni zan jiya wannan kamfanin sai abin da na ga daman yi.
Da haka wannan kuɗaɗen da zan cire banki zai ce shine wanda ya cire su. Kai kuma sai ka dan jira ni, idan na dawo zan maka albishi da miliyan 10. Watan dama mace amana ne kai? Na amince da kai wato shi ne zaka ci amana ta? Shi ne zaka irin sa hannu na ka je karɓi kuɗi? Labai da Allah kai hakuri labai da tuba. Dan haka ba zan zauna da mace amana irin ka ba. Daga yau aikinka a wannan kamfanin ya ƙare. Kai ku kira 'yan sanda. Da Allah ya labe ka yabe mu abin da na yi maka. Son zuciya ne ya jawo min. Amma na rantse ba zan ƙara ba. Ina roƙon abuwarka dan Allah ka yabe min. Ba na yafe mutumin da yake maci amana ne. Domin wannan halayyar ka ce. Gobe ma za ka sake yin haka. Saboda shi ne shiga kurkuku na shafe shekaru. Ta ya za na manta da wannan. Bayan na fito da kurkuku na koma Dubai, ko mutunci na zai dawo. Amma ga shayi yanzu, ba abin da ya canza. To ga shi yanzu na dawo, don na ɗauki fasa abin da ya min. Mutumin na yake na kuniya za a yi ka ja da shi. Zan yi ƙoƙarin dakatar masa da farin cikinsa gaba ɗaya. Sai na raba shi da dukkanin farin cikinsa. Shigo. Mai gida, ga likita ya zo. Barka da likita. Barka ne. Ɗana ne yake cikin mawuyacin hali na hauka. Na kasa gano me yake damunsa. Shi ne nake so ka taimaka min likita. Yana ina. Yalla bai likita, gashi nan. Wannan ya fita birnin Kalkata. Kowa tsoron sa yake, amma gashi yanzu ba ya fita waje. Dare da rana yana cikin ɗaki gaba ɗaya abin ya dame ni, ka taimaka min. Shikenan. Me ya matsala ka ne? Me ya faru da kai ne? Kar ka tsorata. Ina so ka yi min bayanin dukkanin abin da ya same kar ka ji tsoron komai. Ka fahimta? Ina so ka kalli tsakiyar goshina. Daidai nan. Rufe idanunka. Baba, zai kashe ni baba, zai kashe ni baba, zai kashe ni baba, ka cece ni baba, zai kashe ni baba, zai kashe ni baba. Ya isa. Don Allah, ka taimake ni. Ya isa. Likita. Mu na fita waje. Kaga abin da ke faruwa likita. Ban san abin da ya faru da ɗana haka ba. Gaskiya ne. Ba ka tunanin yana da wani abokin gaba wanda yake matuƙar jin tsoro? Ta yaya hakan za ta yiwu? Wata yarinya da san yana so. Wata yarinya yake so? To wannan shine dalilin samun kansa da yayi a wannan halin. Wannan iya wanda yake yi yana faɗa cewa za a kashe shi. Abu ɗaya ne zai iya maganin wannan matsalar tasa. Likita, ko me kake bukata zan maka? Faɗa min ya za a yi yanzu. Ni da ɗana ya samu lafiya. Ka faɗa min abin da kake so. Ba haka bane. Wannan yarinya da yake so, ita za ku nemo. Waye wannan ne? Waye wannan ne wanda ya firgita min ɗana? Na rantsa idan na gan shi ba zan kyale shi ba. Wai kana ina ne? Me sunanta ɗana? Nan da ni.
Likita. Oh, Lashmi, sannu. Ya jikin nata? Muna bincike. Da gudunman manyan likitoci. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Yana buƙatar kuɗi masu yawa. In dai kuɗi ne ba wata matsala. Zan bayar ko nawa ne, don Allah. Kada ka samu damuwa. Za mu yi ƙoƙari. Ina take murnar ranar haihuwa. Ina jiran farfadowarki domin a ɗaura mana aure.
Kanwa, shi ko ka san wannan yariyar? Ban san ta ba. Yaya, ya kai, kun same ta. Muna nan muna bincike, ba mu ganta ba. Me kuke jira? Ku duba ko'ina da ko'ina. Ku duba gidaje da tashar mota. Har ƙarƙashin gada ku je ku duba ta. Ku zo min da ita a raye. Aiki me kake? Ba na aiki kawu. Yawa Ingo. Ba na shan barasa. Ka sha mana. Yayan mu ya hana mu shan barasa kawu. Ya hana ku? Ba Amerika kai karatu ba? Ai ba wani yayanka. Shi zai abin da yake so, ko kuma ya hana ku. Bayan kuma ku ne wanda za ku faɗa masa ya ji, dan yana shugaban kamfani sai zama ya mallaki komai naku. Bayan ya mallaki kamfanin ku da komai naku, sannan kuma ya hana ku jin daɗin rayuwarku. Kai. Kwarai kuwa kawu, san ba mu da wani yanci a gida. Ai tun da kun haɗu da ni, kun samu cikakken yanci, ba za ku ga yanci yanzu nan. Ku zauna. Sannu. Sannu? Sannu. Yalla bai, wani yan matan ba. Naku ne, ni zan shiga daga ciki, sai ku ɗan zanta. Sannu, suna na so shi. Suna na Dibo. Yanzu ta wannan hanyar za ka ɗauki fansa ba? Yawa fito mun zo. Na gode. Na wani hotel muka zo? Ma hotel ma ne, da nan kuma kawo ku. Don haka ku je kwanta. Mama, ma abin da zai mana? Ka san kuɗi su suke yin komai, Lakshmi kuma yana da su, gaskiya yana jin tsoro. Ba abin da zai iya yi. Ka sani abin da na shirya ne? Maman kan iya makirci sosai. Razo, mai gida, shiga da su ciki. Da abin da za ka yi ba zai ɓata min rai ba. Domin haka, na riga na san wane ne kai tun kafin yanzu. To ka kiyaye zan iya ɗaukan kowane irin hukunci. Faɗa min wani hukunci za ka ɗauka. To zan maka albishir daga inda ka fito. A can za ka ƙarasa rayuwarka. Ma na faɗa mama, yana da ƙarfin iko da kuma ƙarfin kuɗi? Mu je. Mai gida, kai rabu da ni. yaya na kiran ku. Yaya, me ya faru? Saboda shaye-shayen da kuka yi jiya da dare. Shi ɗin yaya yake kira? Kai yake kira. Je ka, na san dai ba zai wuce hukunta ka zai yi ba. Ya aka yi, jiya da dare ina kuka je? Dama mun je. Jiya kun sha barasa, haka ne? Yaya. Ya kai, ya rake ka ne? Kai ma yana kiran ka. Ni din kuma, me ya faru? Ba wani abu. Je da ran da muka yi, a shirinsa ya matuƙa ɓaci, shi ne mun nasiya. Da gaske? Je ka, ba wani abu da zai maka. A gaskiya na da ku. Yaya? Ya aka yi? Jiya da muka yi dare yaya. Ƙwarai kuwa da kuka yi dare. Me fara lokacin? Yaya. Dan kulle kofar nan. Dan Allah yaya, karkare ke ni. Ka manta abin da ka je ka yi? Da naka ce kara da ke ka? Yaya. Ya kai, babu ne ma? Kai din da ka je ya yi ma wani abu ne? Ni bai min wani abu ba. Sai dai kawai gargaɗin da ya mun. Gargaɗin da ya maka irin sa ni ma ya mun. Ya rake ka kuma ni ma ya rake ni. Ai yanzu jikinka ya je ma abin da ni ma na ji. Mama, ka mana lemon tsamin nan. Mu da za mu sha kofi ya za mu sha lemon tsami. Ku sha kofi, su sha lemon tsami. Ku sha. Zuciyata tana tashi yaya. Sakamakon abin da kuka sha jiya ne. Kana ji?
Ya bani sako ya ce na faɗa maka. Kai, mama. Me kake tunani? Ka faɗa mamanka amma ka ce ba za ta faɗa wa yayanka ba? Cewa yana so a gina masa hotel. Haka ne? Yaya. Lakshmi Group yana da kamfanoni. Idan aka samu Lakshmi Group Hotel. Kai kuma fa? Ina son miliyan 25 yaya. Akwai wani kasuwanci da nake son na fara. Ungoki basu mama. Mun gode. Mun gode yaya. Kai, za a iya rabuwa da kuɗi, za a iya rabuwa da komai. Amma idan mutunci ya tafi, komai ya tafi. Ku kiyaye mutuncinku. Allah ba ku samu. Mun gode yaya. Ya aka yi, zan rage muku hanya ne? Kuɗi za ka ba mu, an turo mu karɓi kuɗaɗe a gurin ka ne. Wai turo ku waje na? Wadda ka karɓi kuɗin ta ma. Ni na karɓi kuɗin wata? Ƙware kuwa. Wace ce? Kale. Kai ba za ka iya karɓa kuɗin ba, kai ma ba za ka iya karɓa kuɗin ba. Ba wanda zai iya karɓa kuɗi a waje na, ku san fe. Aka ka faɗa. Kai, ka je ka faɗa mata ƙarfi ya cinye kuɗin ta yi abin da za ta yi. Ko da ita za ta zo, karɓar kuɗi a wajen tega ba zai yiwu ba. Ashe ke ce a tafi yaya? Waya, a cayi. Faɗa min ina kuɗi na. Ina ta tarawa ne, har yanzu kuɗin nake ba su gama cika ba. Ka san nawa ne kuɗi na a wajen ka? Na sani, 5,700. To na baya fa? Na manta yaya. 8,000 ne. Ka san idan an haɗa sun zama nawa gaba ɗaya? 8,000 ga 5,000. 2,500 yaya. Wayo, 3,500. Amma ba na baki 500 ba. Sannan ranar, kin sa na kwashe kashin shanu da hannuna. Idan an cire saura nawa? Idan aka cire 500 ga 5,000, ai kuɗin ba su da yawa yaya. Tunda kuɗin ba su da yawa, ku ɗauki wannan mashin ɗin ku samun shi a mota. Kada wanda ya taɓa mashin ɗina. Ni kake nuna wa yatsa? A yayi idan kika raba ni da wannan mashin ɗin akwai matsala yaya. Na yi miki alƙawari zan kawo miki kuɗin ki yaya. Haba. To nawa ka nema alƙawari amma baka cika ba. Da za ka kawo min ai ba sai na biyo ka ba. Ina Don nan haka zuwa kai yaya. kake. Faɗa min nawa ne kuɗin ki. Baka san ko nawa ba ne? Hey, ki je ki haɗa lissafin da abin da yake bi na. Nan da karfe 9 na safe idan mun kawo miki kuɗaɗen ki ma. Ki sanya na ɗaki ki kulle ni sai karfe 10 ki fito da ni. Ka faɗa min ina za ka samu kuɗin da za ka biya ni. Baki san wayan da na ɗauki hoton su ba? Su waye? Shahararren mai kuɗin nan mai kamfanoni Lakshmi da Raye. Wannan hoton da kika ga na ɗauka. Zan je na nemi kuɗi da shi ne yanzu nan. Idan har karfe 9 ta baka kawo min kuɗi na ba, to ka sani. Ki tsaya kada ki min bakin bakin ki. Na san saboda wannan bakin bakin da ki sai na kasa samun nasara. Jeki, mu je mana. Wannan wani wulakanci ne haka? Ke ma zan miki haka. Ni tega da kike gani ba wanda zai kawo min raini. Ba wani wanda zai iya tsaye da tega. Don haka ki bani dan lokaci zan baki kuɗin ki gaba daya. Ke har da makari. Don haka ki dan jira ki saurare ni. Kin fahimta? Me kumburare fuska? Yayi ta mu kake ciwo mutunci. Idan har yau bai bani kuɗi na ba, zai ga abin da zan masa. Tega ni ne damisa, shin ko ka san damisa? Kai, ina zaka je da haka? Kai ina zuwa. Ina kwana. Kai. Ashe har yanzu akwai kyawawa ganin su ne ba ma yi sai dai idan mun shigo irin wannan wajen? Wannan kendiri da kin fuska kamar ke kika yau kanki, me sunanki? Shelu. Ishtela? Shelaja. Wannan sunan naki da wuyar fahimta. Lakshmi yana nan? Lakshmi? Waye wannan? Manajan darakta, me wannan kamfanin? Ka je yana ofis ɗinsa. Haba, dan na faɗi sunansa kai zai shine kira kina wani mamaki? Kai. Me? Gyara wandonka. Me gida Lakshmi? Aiki kake? Ya kai sun baya aiki ne? Yawwa, an taya 100. Saboda me? 200. Na menene? 300. Matukar zan magana ka tambaye ni sai kuɗin sun kai miliyan 100. Kallo wannan. Ka girgiza? Dama na san wannan hoton zai girgiza zuciyarka. Kawai ba da 300. Maza ba ni. To ai na san da wannan hoton. Ka san da wannan? A ga kanwarka tare da wani? Suna son junansu ne shi yasa maka gansu a tare. Mai gida, kana nufin soyayya suke? Amma sai na ga wannan ba tarbiyar ka bace mai gida. Ba ka barin haka ta faru. Yanzu ya za a yi mai gida? Me sunanka ne? Tega. Satya mai gida. Tega Satya sai ga Satya ake kira na. Ina cikin hadari mai gida. Kuɗi yake bi na idan ban biya ba zan shiga cikin matsala mai gida. Dan Allah ka taimaka min mai gida. Ka bani kono ne. Masu bashin suna waje suna jira na. Ko da 50,000 ne ka bani na tafi. Idan 50,000 ban samu ba. Ko da 10,000 ne. Ko 5,000.
matakar na fita ba da kuɗin nan ba zan haɗu da ɓacin rai. Ba zan iya fita ba kuɗin nan mai gida. To ai ni sai na sa a fitar da kai. Jumana, ina kuɗin nawa? Ke dai bari. Kina ji yaya? Da duniyan nan ba da tamkar ki yaya. Kai da kake da musa na ga jikinka a mace. Ke dai bari. Wato kana nufin cewa tafiyar da kai ba a samu nasara ba kenan? Ba haka bane yaya. Na samu cikakkiyar nasara. Sai da ya miko mun kuɗaɗe, amma sai faɗa min cewa babu wanda zai rikon da su a waje. To ina kuɗin? Na ban masa su a ofis ɗinsa. Sai an samu wanda zai rikon yaya. Kina ji yaya? Tun da iyayenmu suka mutu yaya. Ban da kamar ki, ni na tafi yaya. Wannan wace irin rayuwa ce? Babu imani? Babu tausayi? Dan kawai ka karɓi kuɗin mutum? Ya rinka azabta da kai irin haka? Me kake faɗa ne? A ban ce komai ba yaya. Ina kwashe kashin shanun ne, masifaffiya. Saboda baki da mutunci kina yawo a titi har a ɗauki hotonki tare da shi? Wai kuga kuma soya? Mutuniyar banza. Mama. Abinda kike so ki ta mana kenan? Sai da muka gama magana komai dan gidan Ramu Rawu shine wanda zaki aura. To ba zan ɗauki wannan wulakancin ba. Me ya fara ka? Ban sanya akai ba yaya. Kina faɗa wa yayanki komai duk irin abin da ke bukata yana yi miki. Hata sinima in zaki je sai kin faɗa min. Saboda me akwai wanda yake so ba za ki faɗa min ba? Saboda in na faɗa ba za a amince ba. Kin san akwai wanda suke son mutum don tarin dukiya kawai. Mama, kin aminta da yaran? Ya zan aminta da shi, yaushe na taɓa ganin sa. Mamanta bata sani ba, yayanta bai sani ba, ya zan na amince. Bayan an gama magana ga wanda za ta aura, ya zami da waccan magana. Komai mai sauƙi ne mama. Tunda ta nuna ga wanda take so, to a bari ta auri wanda take so. Domin ta samu kwanciyar hankali. Dan Allah mama. Tunda ka faɗi haka, duk irin hukuncin da ka yanke, mahaifiyarka ta aminta da shi. Da haka kai da abin da ka ga ya dace. Na gode mama. Kai, ku fara shirye-shiryen aure daga yanzu. Duk abin da ake bukata a sanar da ni kanwata. Kin yi farin ciki? Na gode yaya. Kai, ku je ku zaɓi kayan sawa, zo na kanwata. Wannan ya yi kyau yaya? Nawa ne wannan? 50,000. Ina son kamar na 200 ko sama da haka. Sari sama da na 200 kai, amma wannan tana da matuƙar sa'a. Ai kowace amarya tana da sa'a. Yaya? Ya kai. Yaya kalli wannan yana da kyau sosai. Nawa ne wannan? 25,000. 25,000? Labai. Wannan yana ganin yafi. Wannan 15,000 yaya? Ba farashin shine abun dubawa ba. Kala ce mai kyau. Kala ce mai kyau rike. Ta yi kyau sosai. Na gode da wannan kokarin yallaɓai. Ba sai kai mu godiya ba. Ina matukar alfahari da kasancewarka ɗaya daga cikinmu. Yallaɓai. Ina son ka riƙe amana da gaskiya. Na gode yallaɓai. Yallaɓai, sarƙa kamar ta 100 nawa za a siya? Daga 500 zuwa miliyan 1. Sarƙa da abin hannunta na miliyan 1.
mana shayi. A gaskiya ba za mu ga wannan yarinya ba. Da ce tana garin nan da mun ganta. Ko ina mun duba amma ba mu ganta ba. Kai. Lakshmi gurin hotel ya yi kyau, komai ya fara tafiya. Makircin ka ya fara kammala. Yayi. Halo, ya kawu? Ya kasuwancin ne. Komai yana tafiya kawu, ba wata matsala. Tunda ba matsala. Akwai wasu 'yan matan birnin Mumbai, na ba su adireshin wajen. Sun iya rawa da girgiza sosai. 'Yan mata? Za mu samu matsala da 'yan sanda kawu. Me kake faɗa ne? Ai kasuwanci ba yin sa da tsoro. Da wata matsala ni zan ji da ita. Ka fahimce ni? Ba komai kawu, na fahimta. Kai baba, Narsima ba shi gare za ka sa a cikin matsala ba, har da wa'annan yaran baba. Sannu, yalabai za mu iya samun matsala da jami'an tsaro. Ba wata matsala da za mu samu, kasuwanci ne, je ka kawai. Me ka shirya ne? Ana kulle wannan hoton shi kenan buri na ya cika. Shi yasa na kirawo 'yan sanda idan suka zo suka kama shi. Gobe da safe ana buga jarida. Za ka ga abin da zai faru tsakanin su da Lakshmi. Baba ka kore wajen makirci. Ya haka, kwamishina ya kai kira shi ya faɗa masa. Ba kai ka faɗa masa ba? Ya fi kwarewa. Ai, me yake faruwa ne? Kafin ki magana kirfe wannan jikin naki. Jimana, watan wanda shine kasuwancin da kace zaka yi? Yaya, kar ka zo mun da kima yaya. Kimar banza, ku zo mu je. Kasuwanci shine ko ƴan mata hotel suna abin da bai dace ba? Bar ku gani. Yaya, kai hakuri yaya. Yaya, kai hakuri. Kai, ku koma ciki. Yaya. Kai, Lakshmi, ka tsaya. Ya aka me ya faru ne? Ki tambaye su mama. Kin san abin da suka aikata? Tir. Ba dan kuma shi na kira ba daga baɗin san kulle su. Saboda irin banzan abin da suka aikata mama. Da Allah kai hakuri. Na kin hakurin. Don Allah ina roƙon ka ɗana ka rabu da su. Na rabu da su mama. Gaba ɗaya na rabu da su. Ku je ku yi abin da kuka rama. Tsaya ɗana. Shikenan, mu tafi. Mu je mu masa gidan. Ya zai dinga dukan mu. Sai ka ce ya samu wasu bayi bayan da hankalinmu da tunaninmu. Babban ɗana? Kada ka yi haka. Shekara da shekaru kana ta haƙuri, baka taɓa gajiyawa daga abin da kake ba. Ta yaya za ka gajiya a yanzu? Ya zan yi mama? Ba sa jin magana ta. Kai fa uba ne. Uba? Ya haƙuri mama, da a ce ni ubansu ne. Da irin wayannan matsalolin ba zan taɓa bari su faru ba mama. Garin kyale su abin da suke so. Wannan tunanin naka ba daidai ba ne, don haka kar kai fushi da su. Gashi yanzu za su tafi su bar gidan. Ya kai, tafiya da ku yi? Saboda na yanke muku wannan hukuncin? Tun kuna kankana kuka tashi a hannuna, ba wani hali na ku wanda ban sani ba.
amma kwanan nan gaba ɗaya ku canza halayyar ku. Wannan yasa na yanke muku wannan hukuncin ba dan ina so ba. Ku biyun nan ba na son wani abu ya same ku. Yanzu idan aka ce an kama ku za a buga hoton ku a jarida, sannan gaba ɗaya darajar gidan nan ta zube. Darajar da muka daɗe muna nema tsawon lokaci a ce a lokaci ɗaya ta zube. Wannan ba daidai ba ne. Kar ku tafi ko'ina, kada ku je. Sannan ku da zuwa kawo. Yawwa barka dai. Sane da zuwa kawu. Kama mun ƙara so Allah ya nufa. Na ji daɗin zuwan ku. Sannan ku da zuwa. Sannan da zuwa. Kai sauka mana, mun zo ai. Mun riga mun zo. Ko sauke sai na sauka na saukar da ku. Amma kai ma sai ka sauko ko? Ai dole ne na sauko ni ma yaya. Kana ji ko? Ka saurare ni. Ina jin ki yaya. Sai ka saki jikinka sosai ba ka zauna hamago da kai haka ba. Wayo kuɗi. Wayo, shi ne ka an tayar min da madarar da na kawo? Ya zan yi da dako, ban iya dako ba, sai da na ce miki ba zan iya ba, amma kika ce mini sai na yi dako. Ba fa laifi na bane hakan. Ya riga ya zube ne. Kai! Santaleli ya riga farar yayata nake shafawa. Kai da ganin ta kasan kafar nan ta iya san baɗe-baɗe. Idan kika ce na tafi ko, kin yi sadakarwa mai matukar muhimmanci. Yanzu kai din so kake na rabu da kai ka ci banza? Sam wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Barka da zuwa yin labari. Barka ne. Ga naka kawo. Ni din ma sai ya yi min irin wannan babban tanadi haka? Hakan girman ka ne labai. Ai ka fi girman abin da ba haka ma. Gaskiya na ji daɗi, kaɗana da yake waje wato Lokesh. Barka da hidima. Na san baka san shi ba domin ba da yake da zama ba. Yanzu ba ya zo hutu da shi ya samu ka zo. Ya zo a daidai za a ƙara kuma sanin juna. Haka yake labai, na ji daɗi. Ango ka sha ƙanshi. Kirkire ne yawan zuliya ta mana. Me gida za mu iya yin wata magana? Wace irin magana? Na gode da kaban dama na amayar da abin da ke cikina. Wani abu da baka sani ba shine ni ma ina son rayuwa irin taka. Domin ne holewata, amma ina da matsala guda. Wace iri? A inda ake min mulkin mallaka. Hakan shine matsalata. Aiki na ke tukuru don Allah ka taimake ni. Kana ji? Ba wani taimako da zan iya maka. Ka yi hakuri. Shi wannan yana nufin ba zai tsara ba ne. Amma da haka kana da dama da za ka biya min bashin na fitar daga cikin ƙangin da nake ciki. Na zo ta yi murna ne ba. Sai ka bari a miƙa ma gayyata. In dai babana ne ya iya gayyato ni. Ka dantse bakinka. Kana ji na? In dai biki irin wannan ne, na kan zo ko babu gayyata. Amma hakan ba daidai ba ne. Duk da rashin daidan sani na kai domin karfafa zumunci. Ka tabbatar ka kiyaye wata matsala ba ta faru ba. Ina amaryar ne ya kamata ce tare da shiryawa ta fito. Barka da labai. Ki kama kanki, ba na son yawan rawar kai anan. Ai ya zama mani dole na kame kaina. Ko dan kasar kaina su ganni wata iriya, ai ya zama dole ma na kame kaina. Idan kika yi hakan zaki burge ni sosai. Na gode labai. Da me kuma? Da nuna min farin cikin ka mana. Farin cikin nan iya ne yanzu ne. Wayyo Allah. Kowa ya shirya amarya ta fito.
ఇంకేమో ఆరాటం తిరిదెలాని చిలిపి కళ నువ్వేమో ఆకాశం నేనేమో నీ కోసం చేరేదెలా నీ గర తకిలా వయ్యారి చెలి బాలక మరేవ మధురం సయ్యాటలకు శోభనం ఈ కన్నె పరమం మాది తెరిచి వినిపిస్తా తీయచి వస్తా పద నడిచి చూపిస్తా నిన్ను గెలిచి అమ్మాయి అందవచ్చు బంగాళ దుంప వచ్చి బాగుంది గుచ్చి గుచ్చి నన్ను పిలిచి అమ్మాయి అండా పిచ్చి నువ్వంటే ఇంత పిచ్చి చూపిస్తా కత్తి కత్తి సొగసు రుచి ఇస్తా మాది తెరిచి వినిపిస్తా తీయచి వస్తా పద నడిచి చూపిస్తా నిన్ను గెలిచి koyaushe wannan mafarkin nawa zai tabbata? Ina alfahari da kai ɗana, irin wannan ƙoƙarin da kake yi ba zan taɓa mantawa da shi ba. Yanzu ni kaɗai kawai ya rage mama. Ina fatan a wannan maganar ɗaurin auren ba za ku nemi abin da bani da shi ba. Me kake faɗa ne haka? Ai da ya riga ya gama tsara wa kansa kowace irin rayuwa. Ni ma a matsayina na mahaifinsa na tsara masa yadda zai ji daɗin rayuwarsa. Shikenan, mun riga dai mun sa abin da ya kawo mu. Mu je magana kai tsaye. Bisa haƙoƙi na maganar aure. Ina so ka gina mana babban asibiti wanda ɗana zai zama babban likita a wajen. Idan har ka yi wannan, shi ne sadakin aurensa da ita. Na san wannan ƙaramin abu ne a wajenka. Ni kuma na yi alƙawari zan mallaka wa ƙanwarka takardun babban kamfani. Wanda zan mallaka mata wannan kamfanin gaba ɗaya. Ya aka yi na ji ka yi shiru, ko ba gamsu da abin da na faɗa ba ne? Ba wai ban gamsu da abin da ka faɗa ba ne, wannan abin ba mai yiwuwa ba ne. Domin kana magana ne na miliyoyin kuɗaɗe, ni kuma a halin yanzu ban mallaki wannan kuɗaɗen ba. Da zan bar su a maganar wannan auren. Da a ce ka yi magana madaidaiciya kamar irin yadda nake yi, to da zan duba yiwuwar wannan abin da ka zo min da shi. Me kake faɗa Lakshmi? Ba ka da kuɗin da za ka yi wannan? Ba wai kuɗin da za a yi wannan abin ba ne babu ba, akwai kuɗin. Amma kuɗin da ka faɗa ne ba zan iya kashe su a haka ba. Duk irin abin da rana yake so, zan masa. Idan abin da na mallaka ma kan nema, zan bayar. Karaji na, ana magana miliyan 200, wanda kai a wajen ka manyan kuɗaɗe ne. To akwai yare da wannan kuɗin kaɗan ne daga ciki za su bayar. Amma na ƙi amincewa da auren. Ɗan gidan minista. Ni na magana a kaina ne, ba magana wani ba. Wannan abin da kuka zo da shi, ba mu da halin yinsa. Ku nemi wata. Za mu nemi watan, ba komai sai ka aura mata, wanda ya fi kowa talauci, su dinga kwana a ƙasa ko katiba bacci babu. Mu je mana. Baba dan Allah. Kai ku zo mu tafi. Babban ɗana, wannan kuɗin da suka nema akan magana wannan auren? Ai wannan ba wasu kuɗi ba ne da za ka ki amincewa. Kamar ya, saboda tana ƙanwata sai na kashe wannan kuɗin a kanta? A'a yaya, ai ba sai ka kashe wannan kuɗaɗen ba. A gidan nan ni kaɗai ce ake wa duk abin da aka ga dama. Sai ka ce ni ma ba 'yar gidan nan ba ce? Ita 'yar uwata da ka kashe mata wa'annan kuɗaɗen fa. Idan ka siya wa yaya sarƙa dama ni kuma ta zinare kake siya mu. A idanuna na ga kuɗin da aka ware domin shagalin aurenta yaya, wanda ko rabin wayannan kuɗin da aka nema ba su kai ba. Wannan shine adalci a matsayin ka na babban yayan mu. Mama, kina kallo ake min duk wannan abun a cikin gidan nan amma baki taɓa yin magana ba. Irin bambancin da yake nunawa, mu ba 'ya'yanki ba ne? A'a, ke ba 'yar gidan nan ba ce. Zuwa kika yi, ni da ke duk ba 'yan gidan nan ba ne. A'a ɗana. Ɗaya mama, ya kamata na sanar da ke yau. Ni da ke ba 'ya'yan wannan gidan ba ne. An riƙe min amana ne. Bayan da mama da baba sun mutu, a lokacin kina jaririya, shine mata kawuna ta ɗauke ki. Ka kula sosai, sai an jima. Jimana,
Ya kai ɗana bai je makarantar ba shi kuma. Idan ya je makaranta wa zai min aikin gidan. Gogo, ki taimaka min da ruwan da zan sha. Me? Baka san inda rijiya take ba? Ba za ka je ka ja ka sha ba? Ba zan iya jan ruwan bane gogo, saboda yawan jan ruwan da nake yi. Gaba ɗaya hannuna ya ja jini sai ciwo yake min. To ya kashe ka, idan ba za ka je ka ja ba ka zauna da kishirwar. Idan za ka zauna nan ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba ɗana. Irin wannan halin haka ita ma ƙanwarka take ciki. Kai, wannan mai shakin kukan na tsiya. Mai gida, ka zo ka fitar da ita waje. To yanzu ba a wajen take ba? Ba wannan ba, ka kai ta wani gidan. Waye? Kai ne? Cikin wannan daren me ka haka wannan gidan? Na zo daga kanwata ne. Dan Allah ki taimaka min na tafi da kanwata. Dama ni ta ishe ni ban san ya zan yi da ita ba. Ku tafi kawai. Mai gida, don Allah ka taimaka min, ko da rufi ɗaya ne, ƙanwata nake so na saya wa abinci. Rufi ɗaya ba zai siya mata abinci ba, za a bata abinci, kawo ta nan. Karɓi alawa kaɗana. Kai, jikinta da zafi sosai. Shi kenan mu shiga ciki. Shi kenan mai gida. Jariki. Na'am mai gida. In ba ta madara. Karbi. Yauwa zo nan. Wayyo, madarar ta ƙare mai gida. Jirgi ya yi kusan zuwa ka tauri ka zalaka. Ya kai. Mai gida, ina matuƙar gode muku da wannan taimakon da kuka yi mana. Ba don wannan taimakon ba, da yunwa ta kashe ta. Ubangijin da ya halice ta shi zai bata abinci ko da ba mu kasance a dan wajen ba. Da haka karka taɓa samun wata damuwa. Mai gida! Yalla bai! Kai ba ka da hankali ne? Saboda za ka rasa rayuwarka saboda ni. Ka taimake ni, ba abin da zan iya saka maka da shi, sai ni ma na taimake ka. Ba don Ubangiji ya haɗa ni da ku ba da ban san halin da ƙanwata ta samu kanta a ciki ba. A gaskiya kai abokin tafiya ne ɗana. Sannan ki san wani abu, duk wani tarin dukiyoyin da kike gani, ni da ke bamu da haƙƙin ko da rufi ɗaya a ciki. Manyan gidaje da manyan kamfanoni da duk wani tarin dukiya da kika sani, ba abin da zan iya taɓawa. Saboda ba haƙƙina bane kanwata. Kafin baba ya mutu ya ba min wannan kamfanin na riƙe amana. Shi yasa na riƙe masa dukiya bisa amana da adalci. Duk kuɗin da nake amfani da su, kuɗi ne da ake biya na albashi. Ba wai kuɗin marayu da aka bari ba. Ko ba haka bane mama? Ba haka bane, ka faɗa min me amfanin wannan maganganun da kai. Yanzu sai ka faɗa min, duk tarin dukiyar nawa ya tara su in ba kai ba. Ni na baka izini, ko miliyan nawa ake bukata, kana da ikon da za ka yi amfani da su. Kai, yayanku yana da ikon komai a cikin gidan nan, ku faɗa masa, ku faɗa masa.
Saboda me za ka yaka? Kana ganin za mu manta irin abin da ka yi mana ne? Kai ne wanda kake kai mu makaranta. Kai kuma kakan je makaranta a ƙasa. Mu kuma ka saka mu a mota. Ka manta? Mu ban manta ba. Ashe dukkanin waɗannan abubuwan da kai mana, ashe ba mu da wata alaƙa da kai Lakshmi na raye? Alaƙa ta zo ƙarshe, sai ka je ka nemi taka dukiyar. Kamfanoni dole su dawo hannunmu. Mun zama sai ka ci almajirai da mu da dukiyarmu. Sai mun roƙa sannan sai abin da ka ga dama za ka ɗauka ka ba mu. To yanzu kuma ya zo ƙarshe. Kai, me kuke faɗa ne haka? Ya yi sama ba, ta yaya za mu zauna da wanda ba ɗan uwanmu ba? Yana muna abin da ya ga dama. Ki ce ya fita daga gidan nan mama, tun da nan ba gidansu ba ne. Ya yi kyau yayana. Dama na sa a hankali za ku san waye Lakshmi na raye. A kullum yana kokarin lalata rayuwarku, yana gyara rayuwarsa. Wannan yasa gaba ɗaya a wannan kamfanonin shekaru ne shugaba, baya son kowa zama shugaba an ba shi ba. Kai! Wannan maganar iyalai ce, ka fita daga nan, kafin raina ya ɓaci. Ai kai ba ɗan gidan nan ba ne, ni ne ɗan gidan nan. Ka san waye ya aure 'yan wannan gidan? To ai ɗana ne. Na san mamaki ya mamaye zuciyarka, to wannan shine sakamakon abin da ka aikata min. Yanzu na ɗau fansa. Baba, tun da yanzu babu wani bare a cikin wannan gidan, ba za mu zauna da bare ba. Kaji me yace, sai kai kokarin barin gidan. Mama, zan tafi mama. Jumana, kina ina? Ya aka kira me kake min? Ba ke nake kira ba, je kira min shi. Babanki. Baba? Ya kai me yake faruwa? Kira me kake min? Kwarai kwa ne na kira ka, amma ba wani abu bane. Saboda na san idan matsala ta same ni, kai kadai ne zaka magance mi ita. Wace irin matsala ce? Wasu kuɗi nake bukata. Baba, wai kudin wayannan shanu yake so ka bashi. Abin da kake da shi ko abin da zaka bani ba san yan ciniki ba, kawai ka dauko ka bani. Me kace? Kawai ka dauko kuɗi ka bani. Shikenan 50,000. Za a samu kuɗin kasa. Kai dide, ka tsaye da kida mana. Uban nan, mai gida? Na riga na canza sabon tsari, sai kuma sabon aboki. Yawa mu je mana, mu je yan mata. Amma ka san tare muke komai. Na canza abokina. Amma ni ma ka sai da kai ta wurare daban-daban. Kai, na gaya ma na canza tsari. Kamar ya? Na daina alaka da duk wani tsohon aboki. Kamar ta yare nan Isha? Kai. A yanzu ai na riga na fi gabanta. Kai ma na fi gabanka. Bace ka bani waje. Tafi mana, na daina yayinka. Tafi banza.